Jama'a assalamu alaikum. Muna gabatar muku da sabon channel ɗinmu mai suna Tafarki TV. Tafarki TV channel ne na musamman da zai dinga kawo muku muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin rayuwarmu ta yau da kullum da kuma wanda ya kamata mu yi a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Labaran nishaɗi, labaran ilmantarwa da kuma labaran faɗakarwa. Hausa Nobels, magungunan musulunci, labaran duniya. Haka kuma muna gabatar muku da sabon labari da za mu fara kawo muku akan wannan channel namu mai suna Tafarki TV. Wannan labari mai suna canjin rayuwa labari ne da ke kunshe da ƙalubalen da ke cikin rayuwa, tausayi, ban al'ajabi da kuma nishaɗantarwa, soyayya da dai sauran abubuwan da ke faruwa a cikin rayuwa da kuma ƙalubalen da ke tattare da ita. Ku dai ku kasance da mu a yau ranar Alhamis domin fara sauraron wannan labari mai suna canjin rayuwa a tashar mu ta Tafarki TV da misalin karfe 8 na daren yau. Ku dai ku kasance da Tafarki TV. Don haka kuma kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi sharing ɗin bidiyoyinmu da suke kan wannan sabon channel ɗin domin 'yan uwa su amfana mu kuma amfana gabaki ɗaya. Tafarki TV, hasken al'umma.